wannan abin nan sai ni Allah in yayi maka shi. Jama'a, Allah subhanahu wata'ala waye taba tashi ya nemi Allah bai samu Allah ba, wane ne? Akwai wanda ya nemi Allah bai taba samu Allah ba? Allah ce ya ibnu adam la tatlubu ghairi wa ana lak, in talabtani wajadtani wa in futtani futtuk wa fataka kullu shay. Allah ce ibnu adam kaka nemi kowa, Allah ce ni naka ne. Allah ce in talabtani wajadtani, duk lokacin da bawa na ka neme ni wallahi da ka same ni. Fa in wajadtani, Allah ce in kuma ka same ni ka samu komi duniya. Amma wa in futtuk, Allah ce bawa na har na rasa ka, har ka rasa ni, Allah ce futtuk wa fataka kullu shay, da ka rasa ni kuma komi na duniya da ya rasa ka. Sai sa jama'a, in ka samu Allah wallahi jama'a ka samu komi cikin duniya, amma in ka rasa Allah komi na duniya kuma da ya rasa ka. Sai sa ku bari jama'a mu kama Allah, mu yi imani da Allah. Duk lokacin da kaga jarabta ya zo maka dan annabi Adam, ka gane kamar Allah yana so ka kai masoyin Allah ne. Amma Allah na yin haka ne, yana jarabtanka saboda ya ga haƙuri, kana da haƙuri ko baka da haƙuri, ka yarda da Allah ko baka yarda da Allah ba. Kuma kowane irin wahala kake sha cikin turakun nan, wallahi in ka bibiya kai ma kafi wani. Kowane irin talauci kake fama da shi nan unguwan, jama'a cikin tarihin garin nan wallahi zauna ba kai ne karshe ba, wallahi kai ma kafi wani. Ko yaya kake wahala, in ka daga kai in ka ga wahalan wani, kai she ka gode ma Allah subhanahu wataala, she ka ga kaman naka ashe ba komi bane. Wahalan wani yafi naka, gajiyan wani yafi naka, talaucin da kake takama talaucin wani yafi naka. Amma me ya kamata kai? In ka ga matsayinka she ka waiwaya bayanka, in ka waiwaya baya to da ka samu wanda kai ma ka fi shi, kai kuma she ka gode ma Allah subhanahu wataala. Akwai wani bawan Allah wai da talauci yayi mai yawa, wai talauci yayi mai yawa, ya nemi kuɗi bai samu ba, sai ya tashi sai ya je gidan sarkin garinsu, ce sarki na zo, me ya kawo ka? Ya ce sarki na wahala, ga talauci, ga bashi, ga wahala, riga na guda, wando na guda, takalmi guda, garin ga duk kowa ya fi ni. Sarki ce me kake so? Na zo ne kurun saboda in huta da talauci, na zo ne a kashe ni kurun in huta. A kashe ka? Me yasa? Wai saboda talauci. Sarki ya dube shi ya ce kana da lafiya? Ya ce garau nike. Ya ce ma sarki garau, ba abin da ya same ni, hankali na daidai 99% ne. Sarki ya ce a kashe kashe. Ya ce wallahi ni dai duniya dai ban son duniya, kuma in mutu in ga kamar na huta da talauci. Sarki ya ce je gobe ka zo. Ya je, fadawa suka zo, sarki ya zaunar da su. Ya ce wani bawan Allah ya zo na wai talauci ya mai yawa amma yana bukata a kashe shi. Suka ce subhanallah, mai lafiya ne kuwa? Sarki ya ce wai yana da lafiya. Kashe gari ko shega shi ya zo. Ya ce sarki na zo. Me kake so? Ya ce makannan da muka yi da kai jiya mana, na mai ni dai in mutu a kashe kai. Ce wallahi ban son duniya. Sarki ya ce ba damuwa, shi an kasa ranar da za a kashe shi, kuma an kasa ranar kasuwa. Kasa ranar kasuwa ana cika gari ke. Sarki kuma ya ce sakiyan kasuwa nan za a kashe shi. Ya ce wallahi ya yadda. Ranar ya kai, kafin masu sarki su kai ya riga su kaiwa wurin, ya riga su kaiwa inda za a kashe, ya riga kowa kaiwa wurin. Yana zaune, an ka kawo tebur an ka aje inda zai hau a yanka. Sarki da jama'a an ka zo an ka zauna, sarkin yanka ya fito da wuka, jama'an ƙauye kowa ya zo, ana mamaki an zo a ga wanda ya ce wai saboda talauci a kashe shi. Shi kenan an ka ce to hau kan tebur. Ya tuma ya hau, yana murna. In ya daga kai ya ga abokin shi, to wane salamu alaikum mu mun tafi, wane mu mun tafi kun zo. Yana murna yana jin daɗi, wai zai mutu. Wani salamu alaikum, ni na ci gaba, ko ku yi ta fama da wahala, ni na wuce. Jama'a na ta mamaki. Sarkin yanka ko an ka kawo ka an ka gyara wuyan shi, za a yanka. Cikin jama'an da suka zo kallo, wani na cikin mutane sai daga hannu haka, bai iya fito cikin mashe. Sarki ya bi shi. Sarki ya ce a dakata. Shi wannan mutumin da sarki ya ce ma sarki, ka san abin da nake so?
ya ce na ji labarin mutumin na wai a kashe shi rigan shi guda da wando guda da takalmi guda. To sarki na gama ka da Allah, ku yi mini alfarma guda don Allah sarki, abu guda nake roƙonka. Sarki ya ce me kake so? Abinda nake bukata mutumin nan don Allah in kuka kashe shi ya mutu, sarki na gama ka da Allah, rigan nan da wandon nan nashi don Allah ku cire ku bani, ku sa ganye ku binne shi da ganye. Ya ce sarki ka gani ban da wani, sai sa ni na fi son kayan shi riga guda da wandon nan don Allah ku taimake ni ma in ta sawa ina shiga cikin jama'a. Sarki ya ce babu damuwa, naji. Shi wanda ke kwanci shi ya ce ma sarki ya ana bata mai time. Sarki ya ce o kaka damu, mutuwa dai ka ce. Wani ne ke muna bayani wai in muka kashe ka, riganka da wando da takalmin shi abin da yake bukata duka kenan. Wannan abin sai yasa ya fito kauye ya zo kenan. Shi wanda ke kwancin shi ya daga kai haka ya duba ya ga wane ne ke bukatan riga da wandon nan nashi, wane ne? Da ya daga kai shi ya ga mai shin bai sa riga ba, ma ba riga, kuma ya sa supporter ne kankani ya fito. Watan shi rayuwar shi na duniya shi supporter kada yake da shi. Sai ce ashe ni ma na fi wani, hamma ni ina da riga da wando da takalmi, wani supporter ne. Ya ce sarki ya ce batun mutuwa na a bar shi. Ina fada muna fahimta. Sai sa hadisin da Abdullahi bin Umar ya ce kada aflaha man hudiya ila al-islam wa kana aishuhu khafaf wa kana abi. Duk wanda Allah ya shirye da kai da musulunci, wallahi jama'a ka gode ma Allah, mu ce alhamdulillah. Allah ya bar ka zama musulmi. Idan ka je aiki abinda kake samu is enough, ya ishe ka, ka yadda da wannan, kuma wadatan ka rayuwanka duka ka accept, ka yadda da irin abin